Wace ce ke da har zaki taba cikin Ismail ina raye? This nonsense should not repeat itself again. Ba magana nake miki ba? In ta saurayi na. Ismail din? Ismail kuma? Wow, I'm a lucky guy. Inna? Shi soyayya wata makaranta ce, and you have to get admission in that school. Dan dakata. Dalilina. Ismail ne da budurwa a waje, har taɓa mai kai tafi. Da zan zauna da mace guda ɗaya kamar wutar Vespa. In dai yaudara abin yi ne. Me ya faru? Haka kake tarban bako ne? Kai ba bako na bane. Kin sani duk duniya ba abin da nake so sama da farin cikin Ruby. Me yasa kake so ka sani abin da ba zan iya yi? You Bazui Olubati. Ma hankalinki ba ma ne yake ba. Tunani me yake? Dalilina. Da dukkan alamu he is a nice guy. Allah ko? I want to hear your voice for the last time. We are destined to be together, and nothing will stop that from happening. Ana nuna maka dama kana hagu. To ga amsar tambayoyinku nan da kuke ta min.